ga sakona ga iyaye mata, ga sakona ga iyaye mata. Ga wani sako zana karantawa ya kokan wata, kurakuran da kuke yi bayan kun gama al'adar ku ta mata. Buɗe kunnanki, sako ne naki, zai amfane ki. Yaya ta kan wata, yata ko matata, rubutu na ku karanta. Al'adar da kuke, jinin hailar da kuke, bayan ya ɗauke. Kurakuran da kuke yi nake fatan daga kun gyara su, domin gyara ibada na ku saurare ni iyaye mata. Da farko sunan wahidu ahadu Allah zan fara, ubangijin balbelo, ubangijin shirwa da barewa, ubangiji mahalicin al'ummar Zazzau da Kanawa, mai duk gurbin dawa. Shi ya halicce mu jinsi jinsi, yayi mu mazaje mata. Mata Allah ne ya hukunta cikin ku jini ya fita, jinin nufasi na haifuwa ko al'ada ta wata. Idan ya zo ba kwa azumi sallah makon barta, in kuma ya ɗauke kuyi wanka kuyi sallah, don ba wata hujjar daina ibada mata. To kuskuren da kuke na tuna muku don wasu basu sani ba, idan jini ya ɗauke da yamma ba a yi magarba ba, wasu basu san sallolin rana duk sai sun rama ba. Kuyi azahar la'asar, inda kun duba ya ɗauke kafin rana ta faɗi mata. Sai kuskure na biyu, wasu daddare ba sa dubawa, a tasha duba cikin dare aga ko yayi ɗaukewa. Idan ya ɗauke tun kafin alfijir ya yi kullowa, magariba isha'i kura masu tun cikin dare, karkuce wai sai asubahi mata. Ke kuma mai jego kuskuren da kike in kin haifu, wasu jini kafin 40 ya ɗauke babu, amma ba azumi ba sallah ko da jini babu. Akwai zunubi babba, ko bayan kwana 10 ya ɗauke ba dole sai kin yi 40 ba. Masu ‘ya'ya'yan mata ku lura ba sai san aure ba, idan yarinya tana jini ta koma babba, ko shekara 10 gare ta ba za ta yi fashin sallah ba. Azumi sai ta ɗauka, alkalami ya fara, lada ko zunubi ta yi za a rubuta. Ne manufata inan za mai bankon, sai darasin wata rana yayyai na kannena, tunatarwa ce ga kowa daga canal binda a tattura wa yanwa. Kurakuran da kuke muga sun ragu kuma ai dainawa, ku gane hukunce hukuncen sarki, ku gyara ibada iyaye mata. Babban sakona na karantawa ya harkan wata, kurakuran da kuke yi bayan kun gama al'ada.
wata